Ya ku uwana jama'ar Najeriya, Allah ya kawo mu wani zagayen zaɓe na ƙasa baki ɗaya. Don haka ina kira gare ku da ku gudanar da shi cikin lumana. Ina kira musamman ga shugabannin al'umma, malamai da iyayen matasa da su yi masu gargaɗi kar su bari wasu tsiraran mutane marasa tsoron Allah su yi amfani da su wajen haddasa fitina. Ina shaida jama'a cewa lalle gwamnati ta ɗauki matakai sosai don kare al'umma su fito don kaɗa ƙuri'unsu. Hakika jami'an tsaro sun yi ɗamarar wannan aiki, saboda haka ku ba su goyon baya. Ya jama'ar Najeriya, ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara nuna godiyata a gare ku saboda ƙauna da kuma zaɓena da kuka yi a shekarun baya. A wannan zaɓen ni ba na takara, amma jam'iyyata wato APC ta tsayar da ɗan takara shine Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda na yi ta faɗa a baya, Tinubu cikakken ɗan Najeriya ne, mai son jama'a ne da kuma ci gabansu. Ku zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Zai riƙe amana, kuma idan Allah ya so zai ɗora akan yadda muka tsaya. Daga ƙarshe ina kuma ba ku haƙuri bisa ga matsi da jama'a ke fuskanta sakamakon wasu tsare-tsaren ayyuka na gwamnati. Wannan an yi su ne don ci gaban ƙasa, ba don a wahalar da kowa ba. Ina sane da su, kuma muna ɗaukar matakai in Allah ya so za su yi sauƙi. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya. Na gode. Muhammadu Buhari.